ba wallahi tallahi ba ruwana kai sallam amma dai azumi ne dai inna Allah ya tsine mu wallahi tallahi ba zan yi azumi ba kiri kiri an ga wata akwai bambanci ne da Niger da Nigeria dubba duniya ɗaya muke ciki ba ba sama ɗaya bane ba duniya ɗaya bane ba kwallo ɗaya bane a sama in ka kalla ai abin da kake kallo anan shi ake kallo a Niger din nan rainin wayo ne ko ake mana to mun gaji inna azumin nan Allah ya tsine mu